Cakwakiyar gindi na 4. Kumbura duk hankalinsa ya tashi, sai ta hango sa ta yi sauri ta ja bargon da ke katifar ta rufe jikinta, saboda ya kai minti 5 da shigowa sa ba su kula da shi ba. Daga nan abokinsa ya gansa, sweet boy har ka shirya ne? Sai sweet boy na sauri ya je ya ga masoyarsa ce ya taso ya zauna kusa da ita. Sweet boy ke tsaye da wandonsa ya turo. Ni zan shiga wanka yanzu, zan fito, mu je dan matsa kusa mana, ka tsaya nan. Rabi ce ba. Sai a lokacin sweet boy ya gane Rabi ce yar unguwarsu. Yana yawan ganinta, yadda nononta suke jibga-jibga, take yawan jan hankalinsa da su. wannan nonon nata kuwa bai san haka suke da girma ba, sai yau ya karasa can da kan katifar da Rabi take. Daman ban gane ki ba sai yanzu. Ya zauna kusa da ita. Rabi na kallon yadda burarsa ke motsi cikin wando. Sha'awar ya dawo saboda tana son ya ci ta. Sai ta ɗora hannunta saman wandon, ta ji burar a wandonta a hannunta katuwa, ta ce aha. Ya burkita da iska ha. Sai ta yi sauri ta buɗe zip ɗin burarsa, ta yi zullo ta fito. Rabi ta ga har wani ruwa burar take yi, gata da tsayi burar ta makurar burge ta. Burar ta koma kan burar ta lashe. Sweet boy ya yi kamar zai faɗo daga zaunan da yake. Sai Rabi ta kwantar da shi, ta sa burar a bakinta tana tsotsa. Yana ƙara jin daɗi domin bakin yana sumbatu. Ina wash ha. Bakin Rabi kawai daɗi ga iya sarrafa bura cikin baki. A haka ta ci gaba da shan burar har yayi burarsa tana zugi. Sai ya jawo Rabi jikinsa, ya kai manononta cafka yana matsawa, yayin da ɗayan na hannunsa ke kan katon ugunta. Ya kwanto su yana shafa jikin da laushi. Ya san nononta ɗaya a baki, yana wasa da kan nonon Rabi. Ta ƙara jin daɗin abin, sai sumbatu take. Burar kawai take bukata lokacin. Sai ta lulluɓo burarsa, ta saka shi a cikin durinta. Ba yau ta samu ƙofar durin, ta sa burar sul-sul. Sweet boy a matsayi take, jikinsa ya fara tura mata gwatsu a hankali. Tana wash wash wash. Suka cika da ɗakin da ihu, yana ƙara tsunduma mata bura da ƙarfi, tana sumbatu. Daga nan suka canza style da mai goho. Ya saita burar, ya ci gaba da gwatsu da ƙarfi, yana bada ƙara fafat. Tana wash wash. Kana da daɗi wayo ha. Kawai ya ji ruwa sulsul yana jinyowa jikin wandonsa. Cikin durin ya kwanta gefe katifar, yana mayar da numfashi. Ita ma kuma kamar bai cinta yake ba. Ta zo gabansa, ta sa hannun tana tsotsa ruwan burar. Daga nan suka maida kyawunsu. Ya ga har 10 na dare yayi. Da sauri ya fita wajen, yana duba abokinsa, bai gansa ba. sai ya sada mai adaidaita ya kawo sa otal din. Ashe da yanzu abokinsa da ya higo da sauri suka yi nisa da cin
juna da Rabi sai ya kyale su yayi tafiyarsa. Sweet boy na isa safara otal din duk a cikin yake da mutane, amma da ganin su zaka fahimci yadda sun isa ne. Da yanzu a ganin ya ƙara cika kafin ya kai bakin kofar hall din ya hango Kande da Zi din yadda ta kasance tare. Kuma na alamar subscribe domin kawo muku ci gaban wannan littafi namu daga Terra 24.